Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai take na a tunanina. Ga waɗanda ba su sani ba, a tunanina shiri ne da yake kawo muku ra'ayin matasa daban-daban ta fanni daban-daban na rayuwa, kama daga kasuwanci, al'ada, soyayya, siyasa da sauransu. A tare da ni yau akwai manya-manyan likitoci guda biyu, inda a hannun dama na akwai Dr. Imran Aminu Tukur, a hannun haguna kuma akwai Dr. Zahra Abdullah Adam. Doctors barka da zuwa. Dr. Imran barka da zuwa. Shin ko za ka gabatar ma da masu kallo kanka a takaice? Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Dr. Imran Aminu Tukur, ɗan asalin jihar Katsina, an haife ni a jihar Katsina. Na yi secondary school ina a jihar Katsina, sai kuma na je a jihar Kaduna na yi primary school da secondary school. Sai kuma na kammala karatun jami'a a makarantar Nahda College da ke Khartoum, Sudan. To Dr. Imran, kamar yadda ka sani dai maudu'in mu a yau ita ce mafi kyawawan maudu'in da ya kamata ka tattauna da macen da ka haɗu da ita kake son ta kuma kake tunanin ƙarasa rayuwanka da ita. A tunaninka wasu irin tambayoyi ne suka fi dacewa ka yi ma irin wannan matar tun kafin abubuwa ya yi nisa tsakaninku, ina nufin a farko-farkon soyayyanku kafin abubuwa su yi nisa? To gaskiya farko dai abin da zan fara cewa shine ni dai ba fan an irin relationships ɗin yanzu ba ne. Na fi son abin da ake kira da courtship. To tambayoyin da nake tunanin mutum ya kamata ya tambaya sun danganci abubuwa da yawa. Daga cikinsu kuma akwai kamar irin aikin da mutum yake so ya yi, wato kariya kenan. Wasu suna dan samun matsala in ya zo ta fannin aiki, kamar yanzu likitoci masu abin da ake kira call, wanda zai sa mutum ya kwana a asibiti yana aiki. To kuma banda wannan ma ta fannin kariya kuma akwai mutanen da suke so su ƙara karatu, wanda kuma ba kowa bane yake yarda da irin wannan. To sai kuma ta fannin lafiya, ina tunanin akwai tambayoyi da mutum ya kamata yi, kamar yadda ake guje ma ciwon sikila na yara. Mutum ya kamata ya tambaya abin da ake kira genotype kenan. Sai kuma wasu cututtuka da ba za a rasa ba, irin su ciwon siga da sauransu dai. Sai kuma wurin tarbiyyar yara ma ya kamata a ce mutum ya san wani irin tarbiyya yake so ya yi ma 'ya'yan shi. To kuma wanda yake so ko wadda take so su yi rayuwa tare, tunaninsu ta wurin tarbiyya ya zo ɗaya koko. To ni dai a takaice dai abinda dai nake tunanin mutum ya kamata ya tambaya kenan. To Dr. Imran, mun gode kwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar a cikin shirin a tunanina. A bayanin ka faɗi cewa tarbiyya, genotype sannan da kariya suna da matuƙar muhimmanci cikin abubuwan da ya kamata ka bincika kafin abubuwa su yi nisa tsakaninka da wacce kake so. Mun gode kwarai da gaske. Bari mu garzaya ga Dr. Zahra. To Dr. Zahra, mun juyo gare ki, barka da zuwa. Shin ko za ki gabatarwa da masu kallo kanki a takaice, sannan ki faɗa mana ra'ayinki game da wannan maudu'i namu na yau, wato irin mafi kyawawan tambayoyi da ya kamata ki yi ma namijin da kika gani kina so, kuma kike tunanin ƙarasa rayuwanki da shi tun kafin abubuwa su yi nisa tsakaninku. Sunana Dr. Zahra Abdullah Adam. Ni a asalin jihar Kano ce. Na yi primary school ina a Bread Academy a Kano. Na yi secondary school ina a Vitamin Academy a Kano. Yanzu kuma ina shekarata ta ƙarshe makarantar medicine a jami'ar Nahda College da ke nan Khartoum, Sudan. To sai kan wannan maudu'i da muke magana a kai. Maganganun da nake tunani, ko in ce tambayoyin da nake tunanin mutum ya bincika in yana ƙoƙarin ya aure mutum, biyu ne zuwa uku. Dr. Imran a maganan shi na ga ya ɗan so ya yi son kai, ya faɗi irin ta fannin shi as namiji, irin tambayoyin da shi zai yi ma wacce, ko in ce wanda namiji zai yi ma wacce yake tunanin zai aura. Saboda haka ni ma zan ɗan yi son kai
in faɗi irin tambayoyin da nake ganin ya kamata a ce mace ta tambayi wanda za ta aura. So da farko dai tambayar da nake ganin ta fi muhimmanci shine ki fara tambayar shi shin yana da aure ko kuwa ba shi da shi. Dalilin da yasa nake ganin ya kamata a ce wannan ce tambaya mafi muhimmanci saboda a wannan zamanin namu mun san cewar mata huɗu aka halatta ma musulmi, to amma kuma akwai macen da take ganin za ta iya zama da wasu matan, akwai wanda take ganin ba za ta iya ba. So almuhim dai ya kamata ki fara tambayar shi ki ji shin yana da aure ko ba shi da aure, don gudun kar sai abu ya yi nisa sannan a zo a fara ai baki tambaye ni bane, ai baka gaya min ba. So in ba shi da aure to falillahi, in yana da aure sai ki auna ki gani menene disadvantages din menene advantages din, ki auna amma aure ki gani exactly in ba za ki yi ko a ƙara da ke. Sai an gama wannan tambaya ta biyu mafi muhimmanci, shin ina ma yake hasashen relationship ɗin naku zai je, shin ya zo ne da gaske aure ne yake so ya aure ki ko kuma kawai dai irin relationship ɗin zamani yake so ku ɗan ɓata ma juna lokaci kowa ya yi gaba. So wannan ma yana da muhimmanci especially musamman ke kina da intention ɗin yin aure nan kusa ne, to ya kamata a ce tun farko ki mishi wannan tambayar ki san inda kuka dosa, ba sai bayan an yi shekaru ba ki gane cewar wannan perspectives ɗinku daban. Sai tambaya ta uku da nake ganin ita ma tana da muhimmanci, batun aiki. Shin kana da ra'ayin ka bar matarka ta yi aiki ko kuma baka da ra'ayin nan? Saboda ana samun irin cases ɗin nan da zaka ga mace ta yi karatu tana da sa ran za ta yi aiki amma kuma sai ta yi aure sai mijin ya hana, sai a zo a ta samun rikici. So ya kamata tun kafin ki shiga in kin san cewa kina da ra'ayin yin aiki ki tambaye shi ki ji, in kuna kan same page ne akan wannan batu to falillahi alhamdu. Idan kuma maganar dai ta fahimta ce, bi ma'ana in ya ga zai iya haƙura ya bar matar shi ta aiki, to in kuma ba zai iya bari ba to gari da yawa mai ba zai cinye kanshi ba, sai ki samu wani. To a taƙaice dai waɗannan abubuwa uku su ne nake ganin tambayoyi masu muhimmanci da ya kamata mace ta tambayi wanda potential wanda za ta aura. A gode. Ba tambayar da yake aiki. Ha ba wannan kuma ai dama a getting to know each other za ku sani ko kuwa. To malama Zara mun gode kwarai da gaske da wannan gagarumin gudunmawa da kika bayar. Ki yi magana akan aure, ki tambaye shi cewa yana da aure ko ba shi da aure, sannan ki deciding whether to join in ko kuma ki kama gabanki. Sannan kuma ki tambaya akan what he thinks of you, like is it marriage or dating? Aure ne yake so ku yi ko kawai dating ne kawai a mata da lokaci kowa ya gaba. Sannan kuma ki yi magana akan aiki kamar yadda Dr. Imran ya faɗa, shi ma ya ce lallai kenan aiki yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar likitoci. To hakika waɗannan tambayoyi ne masu ma'ana sannan kuma masu matuƙar tsauri wurin tambaya, especially abin da ya danganci lafiya ko ba haka ba, wato ɓangaren shi genotype kenan. So Dr. Imran, a tunaninka ta yaya za ka ɓullo wa mutum da irin wannan tambaya ta ita genotype? To a gaskiya dai wannan tambayoyi ne masu muhimmanci. Kuma yanzu mu Hausawa sun gane muhimmancin waɗannan tambayoyin da har ma abin ba ma wani abin wai kunya ba ne ko wani abin da zai wani kawo matsala. Yanzu ma manya su ke shiga magana suke sawa ma ana yi, saboda a maganar gaskiya in ka je asibiti ka ga wahalar da yara masu sickle cell anemia ko sickle cell disease generally suke shiga, abu ne mai ban tausayi sosai. So yanzu ban tsammanin wannan ma matsala ne na don ka ce a je a gwada genotype saboda a guje ma wannan matsalar a gaba, saboda in ma ba ku guje mashi ba yanzu matsalar da za ku shiga a gaba ba ƙaramin matsala ba ce. Duk da dai ba zan ce kowa ya saba ba, amma dai kusan sanannen abu ne, ba wani sabon abu ba ne. Ok, kai kana ganin yanzu it's normal kawai in ka haɗu da wanda kake so ka ce ya menene genotype ɗinki? Yanzu a matsayin da muke yanzu kusan ma abin da ake ce ma first date questions ne.
abinda za ka fara tambayan ma mutum ma tun farko, yadda kafin ma wai ka ji ka fara shakuwa da mutum ka sani, saboda wannan abu ne da ya raba mutane da yawa bayan sun yi nisa. Gara ma tun farko ma kama sani ma wannan abu zai yi ko ba zai yi ba ta fannin sickle cell kenan. Tabbas, mun gode kwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar. Dr. Imran, idan na fahimci ka kana nufin cewa ta yanzu maganin genotype ba wani abun kunya ba ne, face ma kamar wani wayewa ne ko kuma wani ci gaba ne da ya shigo yanzu na cewa farkon haɗuwanku da mutumin da ka gani kana so ka fara tambayinsa a genotype ɗinsa. A tunanina ma tambayar menene genotype ɗinka yana nuni da cewa mutum ya ɗauke ka da mahimmanci, yana ƙoƙarin yin wani gini tare da kai ne. So mun gode kwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka kawo cikin shirin a tunanina. Bari mu juya ga Dr. Zahra. A bayanin kin yi maganan za ki tambaya shin ko zai yana da ra'ayin ya bar matarsa ta yi aiki ko ba shi da shi. Shin a tunaninki duk irin son da ke ma mutum matuƙar ba zai bar ki yi aiki ba za ki iya aurensa ba? A zahirin gaskiya ba zai iya ba, straightforward magana ne. In aka yi la'akari da shekarun da na ɗauka da wahalar da na sha a jami'a da kuɗin da iyayena suka yi investing a kaina tun daga haihuwa na faru daga ƙaramin makarantar da na har zuwa yanzu. Na farko ban ma kaina adalci ba idan na ce duk da dai aure bauta ne, amma ban ma kaina adalci ba in na ce zan zama housewife. Duk wahalar da na ya kashe a banza. Sannan ban ma iyayena adalci ba, ban kuma yi wa al'umma adalci ba, especially aka duba irin course ɗin na karanta medicine. Ina da abu da yawa irin gudunmawar da zan ba ma al'umma. So in har zama zan yi a gida, to menene amfani ilimin? Ban taimaki kowa ba, ban taimaki addini na, ban taimaki al'umma ba. To gaskiya babu wannan. Gaskiya ne Dr. Zara. To Dr. Imran, ka ji bayanin Dr. Zara, abubuwan da ta faɗa, shin kana da jayayya a ciki? A'a so, aikin da gida taken shirin namu a tunani na. A tunanin ta kenan an ce ra'ayin riga ko? To, ga ra'ayin ta kenan. A bayan maganarka na sickle cell anemia da cewa a duba genotype, ka yi magana akan tarbiyya wanda hakika tarbiyya abun a duba ne matuƙa, especially a wannan zamanin da muke ciki na yanzu. To sai dai is very sensitive ko ba haka ba. Ya kake ganin za ka tunkari mace da tambayan baki shin menene tarbiyyanki? Ba ka tunanin mutum zai ga kamar ba shi da tarbiyya ne shi yasa ka tambaye shi haka? To, maganin tarbiyya ba wai tambayi ba ne da ake yi kai tsaye. Wani ba aka je ka tambayi mutum ko ka ce kina da tarbiyya ba, ko wani gidan kuna da tarbiyya ko irin hakan ba zai yi ba dama. Irin tambayoyi ne da za ka samu more of observation ne za ka yi, ko kuma if kuna cikin labari ka gaya mutum yake responding to wasu abubuwan, sai kuma ka ga ya yake tunanin zai yi ma 'ya'yan shi, ko kuma ka tambaya kamar yanzu misali ka ce makarantar 'ya'ya ya kake tunanin 'ya'yanka za su karatu, ko yana ke tunanin ya kamata su karatu saboda ni, irin abubuwan nan. Sai kuma ka duba irin yadda mutum ke mu'amala da sauran mutane da ke zagaye da shi ma yana da cikin abubuwan da ya kamata ka kula da. Amma dai daman ba tambaya bace da za ka kai tsaye, sai dai ka ɗan yi observing da kuma ɗan dai cikin labari da 'yan dabaru haka dai ka samu ka gane ya mutum yake. To idan na fahimci ka kana nufin cewa ita maganar tarbiyya ba tambaya ba ce da za ka yi ta kai tsaye, a'a tambaya ce da za ka yi ta cikin ko in ce ba tambaya ba, nazari za ka bi ka lura har ka gano yaya tarbiyyar mutum yake. To mun gode kwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar. To Dr. Zahra, a bayanin kikin faɗi cewa za ki tambaya mutum shin yana da aure ko ba shi da aure. A tunaninki ya za ki fuskanci mutum da wannan tambaya matuƙar shi bai buɗe baki ya faɗa miki ba? Ya za ki fuskanci mutum da wannan tambaya ta shin kana da aure ko baka da aure? To kamar yadda Dr. Muhimman ya faɗa, approach ɗin shi na bincikawa ya san irin yanayin tarbiyyar da take so su ɗora yaransu a kai, kusan haka ɗin ne. Ba wai zan fito kai tsaye in ce a irin kana da aure ko kuma irin
When na kana da aure, I feel like it's a straightforward abu da ba sai an yi kwana-kwana ba. Amma ba wai irin ranar farko daga haɗuwar kuɗin nan ba, irin dai an ɗan yi kwana biyu kaɗan kun ga alamar kuna da interest a juna, to wannan kina iya tambayar shi ki ce to, because gaskiya tsakanin da Allah mazan yanzu sukan ɓoye sai tafiya ta yi tafiya sannan sai ki zo ki find out suna da aure. Ke kuma in ba mai ra'ayin bace yawwa ke cewar ke kaɗai ce sai ki zo ki ga ba haka ba a ita rikici. So wannan straightforward question ne, shin kana da aure ko kuwa baka da shi? In baka da shi ka taɓa yi a baya ko akwai wata baby mama ko anything da ban sani ba about you, kar in zo in cika gaba. To Dr. Zahra, a cikin bayanin kin faɗi cewa za ki tambaya mutum shin aure ya zo ko soyayya wurinki. So sai dai wannan tambayar tana da ɗan tsauri kaɗan duba da cewa ba ku daɗe da haɗuwa ba. Ya kike ganin a tunaninki ya za ki tunkari mutum da wannan tambaya? To wannan shine ba za ka tafi straightforward ba, in kin ga alamar kun fara fahimtar juna ko dai kin ga alamar tafiyan ku za ta yiwu, to sai ki tambaya ki ce wane na so mu yi magana. To na ga muna ta tafiya amma babu wani tangible magana tsakanin mu, kawai dai muna going with the flow. So menene plan ɗinka for us? Shin kana da wani hasashe about us ne a nan gaba? Menene plan ɗinka? Idan ma kin ga alamar yana nuna miki bai san ina conversation ɗinku ya nufa ba. Yana so ya zille miki kenan. Yawa, saboda halin maza ne wannan su nuna maka su gaskiya. Wasu. Okay, to amma yawanci haka muke yawanci. Haka suke. Haka muke. Haka yawanci wasu maza. Kai ma ban ture ka ba. So yawancin dai maza za su nuna miki ai ba su gane me kike nufi ba, ki ta yi su ta jan ki suna rotating. So ya zan tuna ni fa gaskiya at this age, especially in irin kin gama makaranta ko a gida an fara miki magana aure ki ce to ni gaskiya at this age na wuce shekarun da zan zauna ina ɓata lokacin abin saurayi da buwana. So menene plan ɗinka for us? Ni dai a gani na hankali na ya kwanta da kai, ina so in aure ka, like ina son ka zama mijina. Kai, what do you think? So in ya ce miki shi ma yana hasashen ki zama matan shi, then fine. To a tunaninki dan ya ce kawai yana hasashen cewa za ki zama matarsa in the future, kina ganin cewa wannan ya isa ya sa ki ɗauki tsawon lokaci kina dating ɗin shi? Misali kamar yanzu ake ga akwai wanda suke dating kamar shekara 5-6 ki har shekara 10 ma akwai wanda suke dating tsawon wannan lokacin. Kina tunanin cewa saboda ya ce yana hasashen cewa za ki zama matan shi za ki iya ɗaukar wannan tsawon lokacin kuna dating? Duba da cewa su ma masu ɗaukar wannan tsawon lokacin suna yi ne da hasashen cewa za su yi aure a gaba. Just to be sure. To kamar shekara 5, 6, 7 irin sama, kin gane? A gaskiya inda a lokacin da nake secondary school ne ko na gama secondary school, musamman idan ni da shi irin shekarun mu iri ɗaya ko kuma kusa muke da shekaru, zan iya jiran wannan shekara 6 or a little bit less, saboda na san cewa shi ma jami'a zai tafi, sai ya gama jami'a irin ya yi bautan ƙasa ya zama established kafin yi aure. So ina iya wannan. Amma idan na san cewa kamar yanzu a wannan stage ɗin, duba da like stage inda nake in my life, ina ƙarshen karatuna, and a misali a ce wanda nake dating yanzu shi ma yana ƙarshen karatun shi ko kuma ya fara aiki, gaskiya ba zan iya jira ba. Amma ni a tunanina ba zan iya auren wanda ba mu yi relationship ko courtship na ƙasa da shekara 1 ba, saboda ina buƙatar mu fahimci juna, duk da dai ba ka iya sanin halin mutum gaba ɗaya. Amma ni a tunanina ba zan iya auren wanda ban yi dating ɗin shi for at least a year ba, mu ɗan fahimci juna. Gaskiya ne. So doctors, a gaskiya yau kun ba ƙaramin gudunmawa kuka cikin shirin a tunanina ba. Da fatan 'yan mata da samari za ku yi koyi da abin da likitocin mu suka faɗa. Mun gode kwarai da gaske, da fatan za ku ƙara kawo mana ziyara cikin wannan tasha ta muna a tunanina. Masu kallo, kofa a buɗe take,
da ku faɗa mana ra'ayinku game da irin tambayoyin da ya kamata ka yi ma wanda kake so a farkon haɗuwanku kafin abubuwa su yi nisa a tsakaninku. Za ku iya turo mana ta comment section ko kuma ku tura mana ta email. Shin kuna da wani abu da za ku ƙara ma 'yan kallo? So, gaskiya ni ban da wani ƙarin bayani ko wani tambaya da ya kamata a ce ko wani sako da zan gaya wa mutane gaskiya. Gaskiya ban tsammanin ni dai ina da wannan sai dai kawai dai ku dai mu juna adalci kawai. To ni dai ina da tambayar da nake so in maka so that na san akwai like masu kallo inda su ma maybe ba su fahimci wani aspect na maganar su ba. So bayan na gama jawabi na ka ce ka faɗa tunanin ka ne ma na faɗa na which means kamar kana da ja akan maganar da na yi na aiki, so muna so mu sani shin a tunaninka hana mace yin aiki daidai ne ko kuma shi ma ra'ayi ne? To, wannan abin da ake ce ma subjective, ya danganta ga wani irin aiki ne, a wani matsayi kuke a rayuwarku. Akwai abubuwa da akwai factors da yawa da suke determining irin wannan abin. Amma on a normal scenario, ni personally ban da matsala da aikin mace, depending on irin aikin. Sai kuma a wani situation nake a rayuwata da kuma circumstances na rayuwarmu generally. So akwai lokacin da it's favorable kana iya ka bari, akwai lokacin da ka san ba za ka iya ba. So ba straightforward answer bane. Answer is subjective gaskiya.